tallahi. To shi yasa nayi mamaki da naga wannan bidiyo da Baba Cinedu yake kwalla yake kuka. Wallahi wannan malami masussuka idan baka fito ka nemi tuba ka nemi yafiyar Baba Cinedu ba, wallahi iya alhakin wannan bawan Allah wallahi ba zai bari ka gama lafiya ba. Kar ka ga kai malami ne, Allah ba ruwansa da kai malami ne. In dai ka shiga haƙƙin wani wallahi tallahi sai Allah ya bi mar haƙƙinsa. Ka ci mutuncin Baba Cinedu, ka ci zarafin Baba Cinedu. Baba Cinedu ba abun duniya ne a gabansa ba. Ni shaida ne, mun yi magana da shi. Account number aka muka nayi ya turo wanda zan yi bidiyo na posting a taimaka, wallahi ki yayi. Yace bana bukata. Wannan mutumin ne zaka fito ka ce wai suna cin kuɗin al'umma? Ƙarya kake yi wallahi. Wallahi ban taba cewa wani malami ƙarya yake ba, amma kai dai ƙarya kake yi. Kuma ina mai baka shawara ka gaggauta neman tubar wannan bawan Allah. Sannan kuma na ga wani bidiyo jiya na Adam Ashaka. Yayi bidiyo yana zage-zage, amma lokacin da na ci karo da bidiyon Adam Ashaka da yake dan ubanka kaza ni ban san me ya faru ba. To sai yanzu ne da na ci karo da bidiyon Baba Cinedu. Adam Ashaka ina baka shawara. Wannan waye wannan bidiyo da kai kake zagin wannan malami kuskure ne. In dai ka san cewa za ka yi da'awa, ba za ka jure fureja dan an ma kazafi an ma sharri ba za ka iya juya ba ka fito kana zage-zage, kuskure ne wannan. Bai kamata kana zagi ba, ni anan ma na raina ka kai karamin. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. So daga farko bana ina addu'a Allah Ubangiji ya saka maka da alkhairi da ka fito duniya ka ba da shaida akan abin da ka sani, akan abin da ya shafi da'awar mu. Wallahi duk arewa babu wani babban ɗan siyasa wanda Malam Haruna Baban Cinedu bai da contact ɗin shi. Duk manyan 'yan siyasan arewa kabi yawancinsu, zan ce maka 90 or 95% out of 100 Malam Haruna yana da connection da su. Duk manyan 'yan siyasan arewa mun sha muna tare da shi. Gwamnan Gombe Inuwa Haye ya kira shi a waya, ba shi ya kira Inuwa Haye ya kira shi a waya, kuma ya bani labarin alaƙan da yake tsakaninsu da Inuwa Haye tun kan Inuwa Haye san zai zama gwamna. Irin su gwamnan Jigawa, Nuhu Ribadu, duk waɗannan manyan 'yan siyasa irin su Shehu, duk yana da connection da su tun ma kafin ya fara harkan da'awa. Da a ce muna so mu nemi kuɗi da wannan da'awar, da za mu na zuwa ofis ɗin waɗannan 'yan siyasan, ko kuma muna zuwa gidajensu. Ai akwai malamin da suke haka, akwai malamin da abubuwa ma da suke a da'awa ko rabin namu bai kai ba, amma za su rubuta wa ɗan siyasa mutane kaza sun yi kaza, muna son kaza, wani a tura wa gwamna, wani a tura haka, kuma a ba su kuɗi. Amma ba mu taɓa yin haka ba tun da muka fara da'awa da Malam Haruna. Billahi allazi la ilaha illa babu wani ɗan siyasan da muka taɓa zuwa gidan shi ko ofis ɗin shi. Kuma na taɓa faɗa duk duniya kaf babu wani ɗan siyasa da ya isa wai mu je gidan shi ko mu je ofis ɗin don neman wani taimako ko aka muku adawa. Wallahi ƙarya ne. Duk wanda ya taimaka wa addini ya taimaka wa kanshi ne. Allah ya ja'ala allazina amanu in tansurullaha yansurkum. Duk wanda ya taimaki addini Allah zai taimake shi. Saboda haka ba mu ba kaskantattu bane, kuma har abada babu wanda da zai samu kaskantar da kanmu. Su zo da haka inda za mu nemi kuɗi da wannan da'awa, ba social media za mu nema Facebook masu 200 naira 100 2,000 mu zo muna posting ba. Malam Haruna yana da connection ɗin da za mu je mu ga kowane ɗan siya, ko Tinubu muke son gani. Billahi allazi la ilaha illa, in fa Malam Haruna ma yana da don Bola Ahmed Tinubu. Ba za ku na ganewa ba. Kwanaki Usman, Evangelist Usman, lokacin da muke so mu sashi a makaranta, kuɗin ya yi miliyan 1,600,000 da wani abu. Malam Haruna ya je har gidan Masari, wannan Masari mai gidan shi ne, ya roƙi Masari ya biya mana. A lokacin ya kira ni a waya, haɗa ni da Masari na mara godiya. Masari ya ce ya ɗauki nauyin karatun Usman shekara 6. Yanzu yau din nan da nake muku magana akwai Evangelist Anax. A yau din nan Malam Haruna ya kira ni jiya akan in biya ma kuɗin karatun Anax. Nawa? Wajen naira 500,000 da wani abu. Wannan bai fi ƙarfin mu ba, za mu biya 500,000 da wani abu.
So irin waɗannan abubuwan suna da yawa. Wannan foundation namu da kuke gani na The Glorious Quran and Interfaith Glorious Quran and Bible Da'awa Foundation, akwai malamai da suke koyarwa a ƙauyuka wanda ƙarƙashin wannan foundation ɗin mu muke biyan su. Muna biyan su 50,000. Akwai malamai da muke ɗaukan nauyin su. Wajen malamai guda 4 wanda mu muke biyan su. Akwai kuma bayan Allah wa'anda sun ɗauki nauyin wa'ansu malamai an aje su a wasu ƙauyuka wanda su suke biyan su. Rabon da mu nemi taimako a foundation ɗin yanzu wata 4. Ba ma neman taimako in za mu shiga ƙauyuka. Duk wanda yake bibiyo za ga ƙauyukan nan fa da muke shiga mutanen tsirara suke ba sa sa kaya. Wasu ƙauyukan mu nemi taimakon hijabai, mu nemi taimakon kayan sawa sabi da tsofi. Sannan in muka zo neman taimakon he mu posting din account number na foundation din mu. In muka nemi taimakon nan wata ran mu samu 700,000 wani lokaci har mu samu miliyan 1 da wani abu. Wallahi wasu lokutan taimakon da muke samu ba isa mu sha mai a motocinmu in mun sauka a gari irin Adamawa, Mobi, manyan garuruwa haka baya ma isa mu kama hotel mu sha mai a motocinmu mu ci abinci wasu lokuta ba sa isa. Ƙauyukan nan da muke shiga wani ƙauye muna biyan 70,000 kuɗin mashi, wani waje 40,000, 50,000 haka. A rana ɗaya mu kashe 300,000, 200,000 ne haka fa muke kashe kuɗi. Idan muka fita muna sati 5, sati 6, sati 4, sati 3 haka muke. Shekara 2 da yanzu ni tun da muka fara da'awa da Malam Haruna ba ma sallah a gidajen mu. Kowa ga ina muka yi sallan Idi. Baban Cine da Malam Haruna matan shi 2. Matar shi ɗaya tana Abuja, ɗaya tana Kano. Ni mata na ɗaya. Mu bar mata mu je mu yi sallan Idi a garin masu bautan dodo, garin da ko sabis babu, kuna gani. Saboda mai sun musulunta mu je mu yi sallah a wurin mu karfafa su, ko wanda ma zai musu sallan Idin ba su da shi. To he mu kai sacrifice din walwalanmu da farin cikinmu da matanmu muka za mu je mu faranta musu akan mu faranta wa iyalanmu. Shekara nawa kuna gani. Wannan fa shine aikin da muke. Kawai je kaɗan daga cikin abubuwan da muke. Sannan kawai ya zo a samu wani bai taba ganin mu ba mu taba gani ba, mu taba ma'amala kowane iri da musu gaba suka ni ban taba ganin shi bai taba gani ba, bai taba bin mu da'awa ba, babu wani nashi da ya taba fita da'awa da mu. Babu wani nashi da ya taba fita da'awa da mu. He fito ce duk mutanen nan da ake musuluntarwa ƙarya ne. Yanzu wannan kalmar da ya ce na ƙarya me hujjan shi, kuma a haka wannan wani shugaba ne na wasu al'umma. Ai da yau ba haka wata ƴan Qur'anin ku daina bin basu suka. Wannan ku daina, saboda ai Qur'ani ya umurce mu hatta ma wanda addinin ku ba ɗaya ba ku mishi adalci wajen magana. Ya za a yi wannan ya zo ya kwandara ƙarya, ko Kiristoci ba Kiristan da ya taɓa fito ya ce mutanen da ake musuluntarwa ƙarya ne, he wani daga cikin al'ummar mu wanda yake ikirarin shi musulmi ne. Sannan ka gaya min Malam Haruna daga fara da'awan shi zuwa yanzu za ku je na faɗa fastoti guda 8 ya musuluntar. Ka gaya min wani fasto zai yadda ka haɗa baki da shi ya fito ya ce duniya musulunta kuma haɗin baki ne, gami wani fasto ko kuma nawa za ka bashi, ko Reverend Father. Yanzu bari yi misali da fasto dan Fulani Ibrahim dan Fulani. Lokacin da ya musulunta ni na bashi kalmar shahada muka sa a social media, a ranar aka kore shi a gidan da yake ciki na church, aka raba shi da matar shi da 'ya'yan shi, ya shiga masifa wannan har bai daga cikin ta ba. Aka tsayar mar da albashin shi da church take bashi duk wata. To ka ga min yanzu nawa zaka ba mutum ya furta kalmar shahada yanda Kiristoci suka tsani kalmar shahada, a ce mutum ba convincing din shi kai ba, kuɗi zaka ba, nawa zaka ba shi furta kalmar shahada. Yanzu ka dau misali da kanka a matsayin ka na musulmi, akwai abun duniya da za a baka ka fito ka ga wa duniya ka zama Kirista, a sa a social media da ƴan uwanka da kannenka da iyayenka da matanka da ƴan uwanka da abokananka su gani saboda za a ba kuɗi ko ne abu. So wannan wani magana ne wanda hankali ma kwata-kwata ba zai yarda da shi ba. Amma wannan mutumin saboda tsabar yana jin haushin yadda ake musuluntar da mutane ya fito ya faɗi irin wannan magana. Kuma muna faɗa ba ma kira zuwa ga ƙungiyar Izala, mu muna kira ne zuwa ga musulunci, kuma ya sani saboda haka da musulunci yake faɗa. Ya fito ya ce wai ai abin da muke business ne. Malam Haruna baban Cinedu waka yake da Dauda Kahutu Rarara. Alhamdulillah kai bana kafi ni sani me yake samu ta wannan wurare, in har ba tsoron Allah yake ba waye zai bar wancan hanyar ya dawo nan, tunda a wancan hanyar in suna ne yayi, in kowane irin ɗaukaka dai na wancan hanyar ya riga samu.
ba zan manta ba bai fi sati ɗaya ba na ga wani ya yi bidiyo akan Abdulaziz Yari ya ba su miliyan 500. Muna magana da shi Malam Haruna Babangida ne da yake ce min shine sakon in command a wannan tafiyan daga rara shi yace da yana wannan tafiyan kaga yanzu da shi za a raba kuɗin nan a misali. Kun san yanda 'yan siyasa suke ba wa'annan mutanen kuɗi. So yanzu wanda ya bar wancan tafiyan ya dawo nan shine za ka ce wai rashin sana'a ne, ko ni da na bar aikin soja ba sana'a ba ne. Duk wanda yake bibiya na a social media ya san ina noman rani da na damana, saboda haka muna da business ɗinmu. Sannan kuma yanda muke riski rayuwa ƙauyuka na fara muke shiga ba security ba, haka muke riskin mu shiga mu je mu kwana a wasu wurare ma ko service babu, mu je mu kwana ba kwana ɗaya ba kwana biyu ba, mu yi riski rayuwa sana samu wani ya fito yana faɗin irin wannan maganganu. To saboda haka maganar da kai bana kace abun da nayi na zagi da nayi kuskure ne, wannan gaskiya ne, kuskure ne. Sannan kuma wani malami ma ya kira ni daga Maiduguri akan wannan abun nan din. So bari in ga maka wani magana. Irin da wanda muke da a comparative, akwai wani wanda ya taɓa fito a bidiyo Kirista ne ce he mun kashe Adamu Ashakar Babanci ne do yasa a social media za ga ai ba mu irin wannan raddi na zagi ba. Sannan wayansu da yawa za ga su fito su ce ai kaza da sauransu. Akwai wani Usman wani kare, dan wannan ne kare na ɗauke karen da ka wuce rarara, don wannan magana akan rarara ai za ga ya fito yana shi ma ya faɗi irin maganan nan mutanen da ake musu kaza, amma kaga ban kula shi ba saboda wannan bai da mutunci da daraja, wannan bai isa in yi magana kai ba saboda wannan karen bai ma kai karen in siyasa ba, tunda shi a rayuwar shi baya magana ya an taɓa rara. Ka gane me nake nufi? Saboda haka wannan bai da yanci, wannan kare ne bai kai ma in yi magana akan shi ba, ai ban yi magana akan shi ba. Ka gane me nake nufi ko? So me za na yi magana akan shi wannan mazuga saboda yanda ya nuna kiyayyen shi kararar ga addini da ita wannan da'awa. Abu na farko, laifi ne a musulunci ku nemi taimako, ayoyin suka yi maganar neman taimako. Sannan kuma nan da'awa da muke aiki mu ne mu kadai, Allah ya ce wa jahilu fillah ka jihadi wa tabakum ma ja'ala alaikum fid din min haraji, ya ce millata abikum ibrahim wa samakum kaga wa jahidu fillah ku yi jihadi fillah hanyar Allah, ku yi jihadi. Wannan ayan ta nufin dukan mu bar kasuwanci, a bar sana'a, a bar aikin wani duk a shiga da'awa, ba haka take nufi ba. Ko sai manzo Allah ka duba, wasu suna da'awa, wasu suna kasuwanci, wasu suna kaza, wasu suna kaza, wasu suna kaza. Ka gane me nake nufi? Saboda haka taimakon da'awa ko masu da'awa wannan hakki ne da yake kan wayan duk wani al'ummar musulmai. Shi masu suka ya sani ga ayoyin Qur'ani wanda suka yi magana akan taimakawa, a taimaka. Allah ba cewa waye zai bashi aro ranar gobe kiyama ya biya shi, kai ce za ka ba Allah aro. Abinda Allah yake nufi shine ya yi allazina amanu in tansurullah yansurkum, in kun taimaki addinin Allah shi ma zai taimake ku, shine ku kashe kuɗi a hanyar dawa. Shi masu suka ya sani tsabar munafurci ne da kin Allah da kin da'awar da muke da kin musulunci, yasa ya fito ya faɗi wannan maganganun. So ba laifi bane abinda nake so ka zani, idan jahili ya muku jahilci sai ka ajiye ilimin a gefe kamar jahilcin da zai gane shi ba jahili bane. Wannan shine abin da na yi musu ka. Ban taba sanin masu suka cikakken jahili bane, ban taba sani ba, ban san wannan mutumin cikakken jahili dan jahila bane san da wannan makaran. Saboda in ba jahili ba babu yanda za baka taba ma'amala da mu, baka san mu, babban mu san ka ba, kawai ka fito ka ce wai mutane da suke musu da wai hada baki ake da su wai ƙarya ne. Babu wani jahilcin da ya biya ka. Ai za ka iya karatu, za ka iya haddace Qur'ani ma musulunci ka zama jahili. Kun gane me nake nufi ko? So shi abin da ya nuna shi cikakken jahili ne. Qur'ani ya ce wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun, kar ku yi magana akan abun da babu da ilimi akai. Shi yanzu manzo da ilimi yake da shi aka mai da abin da ya shafi da aro, babu wani nashi da ya taba tafiya da mu, bai taba tafiya da mu, ba mu san ba ka san ba. Ka biyo ka ce duk mutanen da suke musunta wai har rantsuwa ba yace wallahi ƙarya ne, shirin fim ne. Ba zo muna gana. So ni na duba girman barnan da yi, kuma ya buɗe wa kiristoci kofa. Yanzu daga ko jiya daga kiristoci sun mara waka suna yabon shi. Fanso Umar Yusuf ya fito ya mara godiya, mamman ya fito ya mara godiya saboda suna yaƙan mutu. Yanzu ga daga cikin musulmai ya fito shi ma zai taya su yaƙan mu. Saboda haka na duba girman abin da masu suka yi. Shi za ya na fita mishi a giya, na ajiye wani ilimi da'awa a gefe. Shi kanshi masu suka yana ashar a bidiyoyin shi da dama. Irin wannan makamancin ashar da nake. So saboda haka ba laifi bane idan jahili kawai mutum magana da yaren da zai ji.
wannan yare da bai musu ga shine yaren da ya dace da shi, shine yaren da zai ji, saboda jahili ne yayi magana na jahilci na dabbanci. To da na fito yanin mar jahilcin da zai gane shi ba jahili bane idan aka kwatanta maganganun da ya da wannan da mishi. Saboda haka da sani na ban taɓa yin wani ɗan adam irin wannan maganganun mai masu suka, saboda ya nuna shi jahili ne, shi dabba ne. Sai na mar magana ta dabbanci ta jahilci, ya nuna shi ɗan tasha ne. Saboda a cikin zamu ga 'yan tasha 'yan iska su ne za su fito su faɗi akan abun da ba su san ma ya abun yake ba. To shine abun da yake, bai san ya da'awar mu yake ba, bai taɓa ma'amala da mu, bai taɓa komai da mu. Ya fito ya ce mutanen da ake musu ya rantse da Allah ya ce shirin fim ne ƙarya ne. To da na tashi mara martani, tunda ya yi magana na dabbanci na jahilci na daƙiƙanci ba na ilimi ba, so ni ma yana ajiye ilimin a gefe, he na mishi raddi na jahilai na dabbobi kamar yadda na bar magana da irin yaren da ya mana ne. Da yawa muna gane ba, sai haka da sani na mishi magana da irin yaren da zai gane. Kun gane da nake nufi? Da irin yaren da zai gane na bar. Saboda haka ba wai rashin haƙuri bane, mutane da suna gaya mana maganganu, amma shi wannan dole mu mara magana da yaren da zai fahimta. Saboda haka wannan shine abin da ya faru. Bana muna addu'a Allah ubangiji ya saka maka da alkhairi, Allah ya nuna mana gaskiya ya bamu ikon binta. Sannan shi wannan da ya ɗauko niyyar yaƙi da addinin musulunci, muna addu'a Allah ya tarwatsa shi.